Yauwa kamar yadda muka gaya muku za mu nuna muku hanya mafi sauƙi yadda za ku bi za ku na samun kuɗi a rana. Za ka iya samun naira 1000, 2000 har zuwa 5000 a rana. Domin wannan website zai baka damar ka samu kuɗi ta cikinsa cikin sauƙi. Wannan website gaskiya yana da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka samu ka yi rijistar saboda sabon platform ne bai jima da fitowa ba, bai fi kwana 2 zuwa 3 da fitowa ba. Direct ɗin ka shigo za ka yi rijista za ka shigo nan wajen ne. Kamar yadda kake gani. Nan wajen, nan za ka shigo. Daga zaran ka shiga haka sign up ɗin nan kamar yadda kake gani ga nan sun ce ka rubuta sunanka, enter full name, za ka rubuta sunanka, da ka rubuta za ka yi sign up, daga ya wuce zai nuno ka wajen da za ka sa username ɗinka da email address ɗinka. Da zaran ka sa username ɗinka da email address ɗinka zai wuce za su tura ma OTP akan email address ɗinka, za ka je kada kuka yi verify. Sai mu dawo mu bari mu shiga login, already dama muna da account ɗin. Nan gashi nan sun tambaye mu sa username ɗinmu da ko email address ɗinmu ko phone number mu, bari mu sa email ɗinmu. Yanzu kamar yadda kuke gani mun sa gashi nan yanzu mun wuce. Wannan platform ɗin ana sa naira 1000 ne, in ka sa naira 1000 a kullum za ka rinka samun naira 500 kullum za ka samu, kuma duk mutum ɗaya da kai inviting za su baka naira 500. Kai yanda zai nuno ma zero balance ɗin nan ne, sai ka zugo wajen da aka rubuta pound ɗin nan kamar yadda kake gani. Da ka zo wajen da aka rubuta pound sai ka zo wajen amount ɗin nan sai ka rubuta kamar yadda kake gani 1000, sai ka sa musu naira 1000. Kamar yadda kuke gani zai yi satin kamar haka. Za ka iya biyan su da card number, in ba ka so kuma ka biya su da card number za ka iya ganan gun da aka rubuta can payment method, za ka danna shi kamar haka. Daga ya fito za ka zo wajen pay with USSD, za ka danna shi kamar haka. Za ka biya su da code kenan, za ka danna code a wayanka su zara. Kamar yadda kake gani ganan nan su rubuta mana choose your bank, za mu zaɓi bankinmu kamar haka yadda kuke gani. Da ka tashi mu ga bankinmu Keystone Bank sai mu zaɓe shi kamar haka yadda kuke gani. Daga zaran ka zaɓa ga nan wannan code ɗin ya baka sai ka danna shi kamar haka. Daga zaran ka danna shi hakan nan sai mu tura musu wannan naira 1000 kamar yadda kuke gani hakan nan. Za mu jira su yaya saboda matsalan service, gashi nan za mu biya su ta cikin Flutterweb, gashi nan za su ɗauki 1000 da naira 15. Sai mu danna musu continue, mun amince da su ɗauka da sanin mu. Nan wannan turawan ka san ba wuya za ka yi shi. Daga zaran ya zo nan za ka sa pin ɗinka ne kamar haka, za ka sa pin ɗinka kwaya 4. Daga zaran ka sa in ka dawo in ka shiga za ka ga sun dawo da kai sun sa ma kuɗinka, watan ainihi sun sa maka kuɗinka a cikin balance ɗinka kamar yadda kake gani hakan nan. Abinda za ka yi nan daga ka zo nan ga nan wajen da aka rubuta become a member, daga ka danna shi ga nan wajen da aka rubuta clean here, nan za ka danna shi domin ka zama member daga cikinsu. Kullum za su ka rinka samun kuɗi, za ka yi tax, kuma duk mutum ɗaya da kan inviting za su baka naira 500 ne. Sai ka danna clean here to pay now. Da kayan za ka shiga wajen da aka rubuta pay with your wallet, za ka shiga kamar haka yadda kake gani. Da zaran ka danna za ka zo wajen nan za ka yi verify na phone number ka. Za ka zo za ka sa number line ka kamar yadda kuke gani. Za mu sa number line mu kamar haka. Daga zaran ka sa number wayanka kamar haka za ka rubuta update phone number. Daga zaran mun danna za su tura mana OTP, za mu ɗauka za mu yi verify. Kamar yadda kuke gani sun tura mana OTP akan wannan layi. Ok, ashe na sauke layin, bari na canja phone number, layin yana ƙasa. Za mu danna use phone number na wannan. Daga mun tura za su tura mana OTP direct akan wannan layin, sai mu ɗauka mu yi verifying ɗin shi. Bari mu jira zai zo shi.
kamar yadda kuke gani ga nan message ya zo shi. Za mu duba, za mu ɗauke shi, za mu saka, bari ya ƙaraso. Kamar yadda kuke gani ga OTP mu ya zo, za mu danne shi hakan nan, za mu yi kwafinsa, za mu koma, za mu shiga, za mu danne mai musu pasting ɗin OTP nasu. Kamar yadda kuke gani sai mu danna continue. Daga zarar mun danna continue, gashi nan sun ebe wannan 1000 sun bamu 115. Yanzu abin da za ka yi shine ga nan wajen da aka rubuta get start. Za mu ajiye muku link na wannan bidiyo a description. Link ɗin wannan website ɗin a description domin ku yi rijista. Duk mutum ɗaya da kai inviting za su baka naira 500. Kuma za ka rinka samun 500 a kowane rana. Gaskiya ya kamata a ce ku samu ku je ku yi. In ba ka gane wani wajen ba, zan ajiye namba ta a description, ya so ka iya yi mun magana ta WhatsApp ko ka kira ni. Sai mu zo mu danna get start ɗin nan. Da zarar mun danna get start ɗin nan, za mu jira ya buɗe. Za ka jira shi ya buɗe. Daga zaran ya buɗe ma nan sai ka zo ga nan wajen da aka rubuta donawan ɗin nan. Wannan shine tax ɗin da za mu yi. Za mu je za mu yi following a Twitter, za mu je za mu yi liking a Facebook, za mu je WhatsApp ma za mu yi status. In mun yi za mu tura musu. Duk wanda ka yi a nan in ka yi za a kowanne ga adadin yadda za su baka. In ka je Instagram kai following za ka su baka naira 3. In kai liking a Facebook za su baka naira 3. In kai liking, in kai following people page, in kai following din page a mutum na Instagram za su baka naira 3. Ga nan na WhatsApp kuma naira 20 suke bayarwa. In ka tashi, daga zaran ka tashi za ka zo za ka danna donawan nan. Daga zaran ka danna ga nan wannan shine link din da za ka ɗauka. Za ka je bari mu shiga mu fita mu gwada muku na wannan, bari mu je mu gwada muku na. Daga zaran ka shigo bari mu je mu gwada yin na liking. Za mu donawan nan. Daga mun danna ga nan wajen visit link din nan, za mu danna shi kamar hakan nan, zai kai mu Facebook. Daga zaran ya kai mu Facebook, za mu yi liking ne, za mu ɗauki screenshot. Daga zaran mun ɗauka screenshot, za mu dawo za mu ajiye musu kamar hakan nan yadda kuke gani. Za mu yi musu liking kamar yadda kuke gani, gashi nan mun musu liking. Sai mu screenshot kamar haka. Daga zaran mun ɗauka za mu ƙara komawa cikin can. Yanzu mun dawo nan. Daga zaran ka dawo za su baka wajen da za ka je za ka sa hoton. Za ka danna wajen killing upload ɗin nan, za mu danna shi. Daga zaran ka danna za ka sa musu hoton da yanzu ka je ka yi screenshot kai musu liking, sai ka tura musu. Da zaran gashi nan ya fito, da zaran mun yi don mun tura musu, nan zai tambaye mu suna. Za mu iya sa kowane suna ma kamar yadda kuke gani. Bari rubuta sarki tutorial kawai. Kamar yadda kuke gani sarki tutorial, mun rubuta sarki tutorial hakan nan. Sai mu taɓa wajen da aka rubuta upload proof ɗin nan, za mu danna shi kamar haka. Za mu yi uploading ɗinsa. Za mu jira daga yayi satin yayi uploading. Yanzu yadda kuke gani yanzu yayi uploading. Za mu dawo nan, za mu shiga, bari mu nuna muku. Sai mu ƙara danna get start ɗin nan. Daga zaran ka danna get start, ga nan wajen uploading ɗin da muka yi kwaya ɗaya, naira 3 suna uploading. Daga yayi complete za su zo za su sa mana shi a nan wajen, amma bai yi complete ba. Wayannan du sai ka yi su ɗaya bayan ɗaya. za ka bi kana yi. In kai inviting kowane mutum da hanyar da za ka bi, za ka yi inviting ɗin mutum kuma shine za ka zo wajen nan, wajen hoton nan naka. Daga ka zo wajen hoton nan naka, ga nan wajen da aka rubuta referral link, za ka danne, za ka yi kwafin san kai wa mutum ya yi kai mara mutum shiya. In ya je ya rijista za su baka naira 500. Yanzu in ka tayi withdrawing kuɗin ka, ga nan wajen da aka rubuta withdrawing kamar yadda kake gani, za ka shiga wajen withdrawing kamar hakan nan. Za ka ga nan wajen update bank detail, za mu sa bankin mu kenan kamar yadda kuke gani. Za mu zo za mu zaɓi bankin mu. Bari mu zo mu zaɓi
Waima, bari mu duba waima bayan waima bari mu da sa kiston kawai dai. Zaka sa account number ka nan kamar yadda kake gani haka, zaka sa number ka haka account number ka. Daga zaran ka danna account number ka zaka rubuta ba, zaka danna verify. Daga zaran ka danna verify za su tura mana OTP kamar yadda kake gani. The account number entered does not exist. Okay, bari mu cikin okay. Wajen 3 din ne muka sa kwaya uku mun bata ashe. Shine matsalan. Bari mu danna verify din. Kamar yadda kuke gani gashi nan mun danna verify ya fidda mana sunan mu Tijjani Bello Tijjani. Sai mu dawo baya kamar yadda kuke gani. Daga zaran mun dawo baya sai mu koma wajen withdrawing again din nan. Mu sa Keystone Bank, mu sa account number mu, za su tura mana OTP akan email din mu. Za mu jira, bari mu jira zuwan OTP din. Kamar yadda kuke gani yanzu ga OTP mu ya zo shi. Ga OTP mu ya zo shi 454407. Sai mu da sa shi kamar haka 454407. Bari mu sake checking 454407, haka ne 454407. Sai mu danna continue. Da zarar mun danna continue zai yi yanzu kamar yadda kuke gani bank detail was updated was successfully. Sai mu dawo back. Daga zarar mun dawo back za su ce mu sa amount din da za mu sa. Bari mu sa iya kudin da za mu iya cirewa a cikin wannan balance din namu shine za mu iya cire naira 100 da naira 4. Sai mu sa musu naira 104 nan kamar yadda kuke gani. Nan za ka sa wannan security naka na login da kai login. Za ka sa security na naka, bari mu sa namu. Kamar yadda kake gani yanzu mun sa security mu, sai mu danna wajen withdrawal din nan. Daga zarar mun danna withdrawing za su tura mana OTP a kan email din mu. Kusan komai in za ka yi sai sun tura ma OTP. Gashi nan kamar yadda kuke gani yanzu sun ba su turo ba, bari mu jira su turo mana da OTP. Za ka dan jira su turo ma OTP. Yanda kuke gani yanzu hakan nan mun yi verify din mu ya wuce kenan. Kuna kalmar yadda kuke gallo yanzu ya nuno mana withdrawing transaction is successful. The money has been sent to your bank account, thank you. Baya wani jimawa zai sauka. Kun ga yanzu balance din mu ya dawo 0. In za mu zo za mu shiga kamar yadda kuke gani yanzu za mu jira kaɗan zuwansa. Kaga task din da muka yi kwaya ɗayan nan gashi nan sun biya mu naira 3. In kana so za ka zo nan wajen, kana so za a yi ma tallan lakin kake so a yi maka ko wani subscribing a YouTube, za ka iya zuwa nan. Kowane subscribing ɗaya za su kana biyan su naira 50 ne za ka biya ya ma. Gashi nan YouTube, in ka sa YouTube za ka sa adadin subscribing da kake sawa kake so. Bari mu sa subscribing 100. Kun ga subscribing 100 in za a yi mana za mu biya naira 5,000 ne. Nan za ka sa link ɗinka da kake so na YouTube da za a yi ma tallan YouTube ɗinka, za a yi ma subscribing. Mun gode da ziyartar wannan channel. Za mu ajiye muku link ɗin wannan website a description. In kuna da wata matsalan kuma za mu ajiye muku phone number mu domin ku tambaye mu, ku tuntube mu ta WhatsApp akan matsalan ku insha Allah.